Sashin Hausa na gidan rediyo da talabijin na LDM ke magana. A yau Talata ne aka gudanar da Faretin Bankwana wa Kwamishinan 'Yan Sandan jihar Gombe mai barin gado, CP Oko Etin, a filin wasa na Fantami Stadium da ke cikin garin Gombe. Da yake jawabi, gwamnan jihar Gombe ta bakin mataimakinsa Manasa Daniel Jatau ya bayyana kwamishinan a matsayin jajirtacce wanda ya sadaukar da lokacinsa don ganin jihar Gombe ta zauna lafiya. CP, as you retire, they were aspiring that you are a Gombe man now, that you are going to stay in Gombe. Visit us anytime, any day, and we will also present our problems, whether you are in uniform or not. We will still want to. A zantawarsa da manema labarai, kwamishina mai barin gadon ya yaba wa gwamnatin jihar Gombe da sauran al'ummar jihar bisa irin goyon baya da suka bashi a yayin gudanar da aikinsa. I'm a Gombe man. Gombe people have showed me so much love, so much cooperation. I feel as if I'm at home. If you listen to my former boss speak, I was twice in Lagos when he was Commissioner of Police Lagos State, and of course we worked as if we were family members. Okwa ya shawarci al'ummar jihar Gombe da su ci gaba da ba wa 'yan sanda bayanan sirri domin ta nan ne za su yi nasara a wajen kama masu laifi. Standard Party of the Nigerian Police. So the Standard Party is commanded by ASP Abdulmuhi Garba. Daga bisani an gudanar da liyafar cin abinci a hedkwatar 'yan sanda da ke jihar Gombe, inda aka samu halartar jami'an tsaro na soji, 'yan sandan farin kaya, masu rike da masarautu, da ma sauran al'umma daga sassa daban-daban. Ƙarshen rahoton kenan, Abdulaziz Abdullahi.